Hausawa Top TV tashar al'umma. Cikin fishi, jama'a sun mai da martani zuwa ga wannan wato jarumar fim ɗin wadda ta so ta zagi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ko ma mu ce ta ci mutuncinsa saboda dai ta taɓo iyayensa a kai, har zagi ma kusan sai da ta yi. Akan maganar da Malam Aminu Daurawan ya yi a cikin wani karatu nasa, ya ce mace dai ita ce jin daɗin duniya, babban abin jin daɗin duniya kenan. Amma ya ce mafi munin abu a jikin mace shine ganin gabanta, shine babban abin da yake da muni a jikinta. Wannan magana ta Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wato a kwana biyun nan ita ce maganar da take yaɗa hazo, domin kuwa daga ciki jama'a da dama wasu ba su aminta da maganar tasa ba, wasu kuwa sun aminta da maganarsa, inda a cikin wato waɗanda ake samu su yi raddin nema shine wannan budurwa ta fito ta yi wannan martani, inda maganar tata dai gaskiya ta yi zafi, domin kusan har zagi sai da ta yi, inda sai da ta taɓo mahaifiyar wato shi Malam Aminu Ibrahim Daurawan, wanda jama'a ba su ji daɗin wannan kalami nata ba. A yanzu za mu samu ku dukkan martanin da jama'a suka yi a kanta na maganganun da ta yi, inda wasu suke danganta ta da cewa jahila ce mara ilimi shi yasa take faɗan haka. Amma masu saurare dai kafin haka mun san za ku so ku ɗan ji me wannan budurwa ta faɗa ga waɗanda dai ba su ji ba, ku ji kaɗan daga cikin martanin da ta yi akan maganar Malam Aminu Ibrahim Daurawan. Shi ma za mu ɗan sa muku maganar da ya yi, sannan ku ji me ya faɗa dai kafin wato mu ɗora daga cikin shirin. Da farko ga dai maganar da Malam Aminu Ibrahim Daurawan ya yi wadda ta tashi ƙurar. Sannan ka ce mace ce daɗin duniya, to me macen? Mafi muni a jikin mace shine gabanta, nan take fitsari, nan take fitar da jini. To me na burkiya? Shi yasa aka ɓoye shi ai da shi mata suke nuna gudu za a ita yi. Sai fuska ita ce mafi kyawu a jikin mace, to da shi za ta ja ka zuwa ga mafi munin kuma. To kamar yadda kuka kalli wannan magana ita ce maganar da Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya, wadda ta jawo jama'a suka ringa masa raddi, ciki har da waccan jaruma da kuma wani mutumi wanda ya kira kansa da cewa shi ɗalibi ne ga Malam Aminu Ibrahim Daurawan. Yanzu ga maganar da waccan jaruma ta yi kafin mu kawo muku maganganu na martani kamar yadda ta so ta ci mutuncin Daurawa, gashi su ma jama'a sun ci mutuncinta kamar yadda za mu kawo muku ku gani. Ga dai maganar ta ku fara gani. Wace irin rayuwa malaman wannan zamanin suka koma yi? Ha'a, wannan irin abu ne. Kowanne malami ya ɗauko shararsa sai ya ce wai mata wari suke, in ka gama zaunansu ba za ka so ka ƙara gani ba. Haka na ga ranar wani ya postin. Ai in ka ga mace mazaunanta najasa ne, ai in ka gani ba za ka so ka ƙara gani ba, ta nan take kashi, ta nan take al'ada. Ha, ana ɗauka wasa ne kawai, sai jiya na ƙara cin karo da wani, shi ma ya zo ya kafa laspika yana yi. Ai duk macen da ka sani in ka ganta, ka ga wannan gurin da take tunƙaho da shi, in ka kalla ba za ka so, in ta buɗe maka wai in ka kalla ba za ka so ka ƙara gani ba. In ji waye? Kar ka manta nan gurin da kake wulakanta kake aibatawa, ta nan fa aka haife ka. Ta nan mahaifiyarka ta haifo ka, ko mantawa kai a tuna maka. Wannan wace irin rayuwa ce? Shikenan kawai matarka ta bata maka rai a gida, ko kuma an baka haushi sai kuma ka zo duk kai kuɗin gura kana wulakanta mata? Ai wallahi malamai, ni a tunani na idan har ba ku daga darajar mata ba, wallahi ba za ku zo ku sa speaker ku rinka aibata mata ba. Me muka yi muku? Me muka yi muku da za ku rinka mana wannan wulakancin a social media? Har an yi postin wani wasu yan kwamen yan iska su ma dama suna zuwa suna kwamen wai su wallahi sun ji sun tsani mace ma. A wani ya ce ma shi ba zai ma auren ba kwata-kwata. Wani ya ce shi yanzu in ya ga mace ma a banza yake kallanta. To yanzu an daga darajar mu kenan? Wannan kalmar da aka fito aka faɗa wa duniya an mana adalci kenan? Wanda sako kake son isarwa kai malami dan Allah? Wannan wa'azin da kake na cewa mata najasa ne, wanda sako zai isar maka? Ai ya kamata da abin da za a yi shi da hujja. To wani sako kake son ka isar a kai? To mace ta maka rana, wallahi mun muku ranar da har abada ba ne muku, domin mu a kanmu ake duk wani artabu da ka sani na rayuwa. Ka fita ka sha rana, ka sha zafi, wani ma a yi maka shegen duka akan neman abincinka, ka zo kuma ka kawo mace tana harɗa da kafa tana falo. Yau in ka nemo ka kawo bata kula ka ba, gobe in ka nemo ka kawo bata kula ka ba, jibi sai ka nemi gidansu.
ka je ka ce ka kasa gane kanta. Shikenan kuma sai a zo a rinka wulakanta mu a social media? Me muka yi muku, me muka tare muku? Allah ya halittarsa ka ce zaka wulakanta? Yanzu kai idan mahaifiyarka tukunna ma bari ma turatan mu da muke jin haushi da ake yi. Idan mahaifiyarka kai mai wannan wa'azin, idan mahaifiyarka ta ji wannan kalaman da kake, kana cewa ai gurin nan ɗoyi yake, ai gun wari yake, ai in ka gani ba za ka so ka. Yanzu in babarka da ta haife ka ta ji za ta ji daɗi? Wannan wata irin rayuwa muke yi ne? Sai an yi magana a ce an yi wa malamai rashin kunya? Bayan su kuma malaman su ne yanzu sun kasa ma gane wanne wa'azi za su yi wanda ya kamata? Haba wallahi da abin nan da kwana jiya da ƙyar ne bacci. Na ga ɗaya na ga biyu, shikenan yanzu wa'azin ku ya koma akan mata a jikinsu najasa ne kaza kuma a haka kuke bi. To kamar yadda kuka ji wannan magana tata shine abin da ta faɗa. Gaskiya duk wanda ya saurari wannan magana tata ya san cewa tabbas bai kamata ta yi irin wannan furci ba. Duba da irin yanayin yadda aka san malamai wato da kima da mutunci, banda ma dai yanzu zamani ya zo irin yadda ake ciki, babu wani malami zai magana ya ɗaga masa murya, ballantana ya ɗaga masa yatsa. Saboda dai social media yanzu ta zama abin da ta zama, ba tare da malami ya san a inda kake ba ko kuma wani kama sai ka fito ka ci mutuncinsa ba tare da ya san abin da wato kake so ka cimma a kansa ba. To dai gashi a yanzu haka kamar yadda jama'a suka fusata akan waccan magana da waccan jaruma ta yi, inda wani ke batun cewa babu shakka wata ma ko amma ko mu ce wasu ma ko amma ba su iya ba, da zarar malami ya magana su fito su ce za su yi martani a maimakon su bar mai ilimi ya yi. Yanzu dai ga abin da jama'a suke faɗa a kanta. Da fari dai daga cikin waɗanda suka mayar mata da martanin akwai wani wanda ya ce, sunana Dr. S. Ibrahim Mafara. Abin takaici ta yanda wasu suke wato ɗabi'unsu musulmai wato da uwa mata suke wato mai da magana cikin jahilci da kuma magana mara alƙibla. Waɗannan biyun misalai ne da Allah ku sauko ƙasa zuwa ga matsayinku, ku nemi ilimi. Akwai wani kuma ya ce, wallahi yarinyar nan jaka ce banza mara hankali, ki koma islamiyya, wallahi babu wanda zai zagi malami ya zauna lafiya. Sai na gaba kuma ya ce, ke kuma yar daƙiƙiya wannan bai fi ubanki ba? Sai na gaba ya ce, wawuya kawai, idan kina tunanin bai yi daidai ba, me yasa ba za ki kis ɗinsa ba ki faɗa masa? Abin da yake nufi shine me yasa ba za ki je ki same shi ba ki faɗa masa? Sai na gaba ce, wallahi malam gaskiya ya faɗa, ai duk mai hankali ya san inda malam ya dosa. Watan abin da wasun ku ba su fahimta ba shine kunya da nuna kawaici sun fi tasiri a gare ku mata fiye da namiji. Watan abin haushin shine irin iskanci da rashin kunyar da wasunku suke yi a TikTok, ko wanda ya ƙirƙiro shi TikTok ɗin duk da ba musulmi ba ne, ba zai bar 'yarsa ta yi wani iskancin da nuna tsaraicin da kuke yi ba. Amma da yake keke takwala ce, sannan kin yi nisa da son TikTok yasa kika fito har kina yunkurin zaginsa. Ai Hausawa sun ce duk wanda ya yi zagi a kasuwa to ya san da wanda yake, don haka ke da kika tsargu kina cikinsu, kuma Allah ya shirye ku. Na gaba ya ce, ke jahila ce wallahi, ai ke ba mace ba ce, saboda ke ta kowa ce karuwa. Na gaba ya ce, wannan ba ta da tarbiyya, bai kamata ba ku saka mana maganar marasa kunyar nan. Sai na gaba ya ce, wallahi ba shi da kyau ko kaɗan, sai dai shi karatu a gun malami babu inda aka ce a ɓoye wani abu. Idan malamai sun faɗi gaskiya, me abin jin haushi don me aka buɗe makarantun islamiyoyi, to ko a rufe su ne? Sai na gaba inda aka ɗan samu wata muhawara tsakanin waɗannan guda biyun. Na farko ya ce, wallahi babu wata gaskiya da ya faɗa, wa bi ma'ana shi malam kenan,
kuma ko mutuntawa babu. Duk ɗan adam bai isa ya raina farjin mace ba. Jinin ma da mutum yake faɗa tare da jinin ka zo duniya. Haka in ka girma ka kai mizani, macen kake nema ka aura domin neman biyan bukatunka a wannan wajen. Hakana namiji yana kashi yana fitsari, kuma wallahi ƙarya ne duk wanda ya ce gaban mace mummuna ne, ƙarya yake. Sai wannan nabiyin ya mayarwa da wannan wanda ya gama magana martani ya ce, mai gida, farjin mace ba shi da kyau wallahi ko kaɗan. Ita kanta wannan yarinyar da take magana wallahi ta buɗe mashi mara kyau za ka gan shi. Ka san gaskiya ɗaci gare ta, kuma a ɓangaren karatu ba abin da aka ce a ɓoye, don ubanta ba ta makarantar islamiyya ba, tunda ba ta san ana koyar da tsarki ba da wankan janaba, ku ce a rufe makarantun na koyarwa da hakan. Na gaba ya ce, wallahi yarinyar nan jaka ce banza mara hankali, ki koma islamiyya, wallahi babu wanda zai zagi malami ya zauna lafiya. Sai ta gaba ta ce, gaskiya ni ma ban ji daɗi ba, amma kalamanki bai dace gare shi ba, kuma shi ma malam wannan maganar sai a hankali, saboda duk mace ba za ta so a ce haka ba, kuma Allah ya ɗaga darajar mace sosai. Sabida haka babu wanda zai kushe mace, musamman mace ta gari. Na gaba ya ce, kawai 'yan Najeriya me yasa ba kwa girmama malamanku? Me yasa idan malamanku suka yi magana sai ku dinga sa'insa da su? Ku ji tsoron Allah. Haka jama'a suke ta martani ga wannan baiwar Allah da ta ringa yi wa Malam Aminu Ibrahim Daurawa sukuwar ƙin ƙara dangi akan maganar da ya faɗa, wanda idan ba za ku manta ba ma har wani mutumi muka kawo muku shi ma wanda ake kiransa official critic a TikTok, inda shi ma ya ce baya goyon bayan maganar Malam Aminu Ibrahim Daurawa, duda Malam Aminu Ibrahim Daurawa malamin sa ne. Amma kuma wato shi da ya tashi magana ya ta hankali, ba wai irin waccan wato wadda jama'a suke ce mata jahila ce ba, inda wasu ma suke ganin wai a cikin wanda za su fito su ce za su mai da martani wai har da jaruma yar fim wadda ake ganin su gaba ɗaya ba ilimi ne da su ba. Yanzu a yanda wasu suke gani ma, wato idan ka tsiye ta ba za ta iya kawo maka haddar izu guda ɗaya a kanta ba, amma ita ce take ja da malamin da tarihin musulunci idan ka tsiye shi sai ya kawo maka shi kusan gabaki ɗayansa. Idan dukkan Malami Ibrahim Daurawa a cikin malamai yana da wata baiwa ta musamman, wanda idan yanzu ka same shi idan ya ce maka abu kaza a musulunci guda 111 ne, to in sha Allahu kuna zaune sai ya kawo maka wannan guda 111 da ya magana. Amma a haka wannan baiwar Allah ta zo take neman zagin mahaifiyarsa. To jama'a me za ku ce da dangane da wannan batu?